tasa. Rayuwar nan ce ai kowa ai da kalar tasa. Rayuwar nan ce ai kowa ai da kalar tasa. Rayuwar nan ce ai kowa ai da kalar tasa. Lokacin da kake lokacin nan za su ai da kai. Lokacin da ba kai lokacin nan kowa zai guje ka kai. Ɗaukaka lokaci wata rana sai labari. Muko ba mu san tsokaci. Addu'ar ma mace sanadi. Ita ce sanadi. Addu'ar ma mace sanadi. Yanzu da ni suke alfahari. Gare ni suke tabutu. Wa'yansu alkhairi suka sa a gaba. Wa'yansu gosheri suka sa a gaba. Ya Allah kai mun jalabi. Taimaka ka kai ni matakin nan da ba su yi zata in kai shin ba. Rayuwar nan ce ai kowa da kalar tasa. Rayuwar nan ce ai kowa da kalar tasa. Ai da kai yau gobe da wani ka za a yi. Duniya labari wata rana sai in kare. Muku mun san mun dace domin alkhairi muka sa gaba. Dan shi ne cikon lamura, dan shi ne cikon lamura. Alkhairi muka sa gaba, dan shi ne cikon lamura ya Allah. Domin rayuwa ta yi kargo in zarce su masu insa da ni. Ku gaya mu fitewa aina wuce matakin su domin rayuwa ce. Rayuwar nan ce ai kowa da kalar tasa. Rayuwar nan ce ai kowa da kalar tasa yan uwa. Rayuwa ta rayuwa bani da sauran damuwa. Allah ke mini garkuwa zan ci gare har na rawa. Ga sako na yan uwa mai haƙuri da rayuwa. Allah ke mana ba wani shine ke na dara wani. Sarki ya na shi zamani mu ma za a ji a gani. Zamina mu zamani share zancen yan uba ba za su yi ƙarshen mu ba. Ta Allah dai ba ta su ba. Awwal MC na gaba gane na shiga sansani. Da magauta na gani hassada taki ta yi mini. Godiya mai zamani Allah sarki na gode na gode. Abinda Rabbi ya so shi zan yi, da haka ni ba mai mini gori. Kirayen ka gaje da abunka, ka nazari sai ka yau da tunani. Ni duniyan nan na yi nazarinta, mai son ka so shi da gaske ku zauna. Bagin ka ki shi bai zam laifi ba, ya aka fi ka san an fi ka. Ya aka bar ka san an bar ka. In ba son ka san ba son ka. Ko a mafarki wani ya guje ka, to ka bi shi a sannu ku zauna. Dan hakan zafi maka riba, kar ka je ka nufe shi da sharri. Gaskiya za ta zama maka jari. Kun ji suna na M Yusuf, rayuwar aikuwa da tashi. Sai ka kama gabanka in baka so da ayi maka raini. Kun ji gaskiya hassada mugun ciwo ai haƙuri ya dar sharri. Allah sa maka kairi a Awwal MC tare da M Yusuf. Abba Zemke Allah sarki mun gode. Zamani riga ne nasa ta sanyo. Sun sanyo riga ce ba ta rubuta zamani ce. Yan uwa ku zo mu sanya riga